Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon namu. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa shirin nan na Operation Tsaron Ƙasa yana ci gaba da samun tagomashi da kuma ci gaba a dangane da kame da suke yi na shigo da miyagun ƙwayoyi da kuma kayayyaki wanda ake shigo da su ba tare da ƙa'ida ba. Wannan aiki yana samun tafiya ne tare da ɗaukacin jami'an tsaro da kuma farar hula masu aikin sa-kai. A cikin wannan satin ne da ya gabata aka gudanar da wani gagarumin taro don nuna wa jagorori yanayin yadda aikin yake tafiya. Operation Tsaron Ƙasa. Gwamnan Kanar Muhammadu Masallaci na Jihar Damagaram ya gudanar da wasu ziyarce-ziyarce da nufin ƙarfafa masu gwiwa. Wannan babban gayyan, wanda ake kira Operation Tsaron Ƙasa, tana da babban manufa na inganta tsaro da kwanciyar hankali a cikin ƙasan namu, sannan kuma domin kawowa da samar da gudunmawa don samar da Nijar sabuwa da kuma cikakken 'yanci. Majalisar Tsaron ke gudanar da wannan aiki, kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Wannan kuma a sanadiyyar manyan ƙasa da suke son samun zaman lafiya tare da haɗin kan jami'an daban-daban. Aikin na gudana a ƙarƙashin jagorancin shugabannin Douane. A kan haka ne suka zaɓi wannan don nuna ma jagororin ƙasan akan ƙoƙarin da ake yi. Colonel Ahmadu Muhammad, jagoran Douane na Jihar Damagaram gabaki ɗaya, tare da tawagan jami'an tsaro daban-daban. Sakamakon wannan aiki, tun daga 1 ga watan Janairu zuwa 26 ga watan Mayu, an samu mai lita 144,135, sai kuma na'ura kimanin 9,636 da kuma electric guda 11,036 da kuma electric na 11,346. Taba wiwi wato guda 9,834. Shisha 468, sai kuma miyagun ƙwayoyi miliyan 1,110,000, sai ƙwayar nan ta Tramadol 800, sai magunguna na jabu kwali 238, sannan da sauran abubuwa na cimaka
kala daban-daban da aka shigo da su kimanin kilogram 17,780 da kuma motoci guda 51. Akwai kuma mashin na guda 268, motoci Taurus guda 21, sai kuma adaidaita guda 17, sai kuma kayayyaki da aka sa ma hannu kimanin 117,73. Lokacin da ake nuna masa waɗannan kaya, gwamnan jihar Damagaram, tare da rakiyar magatakardar ofis ɗinsa Burema Muhammad Mursi da wakilin jami'an tsaro daban-daban, gwamnan da yake jawabi bayan bashi wannan kayan ya miƙa godiyarsa ga shugabannin Majalisar Ceton Ƙasa, Firisdan Abdurrahman Chani da Firaminista Ali Mohammed Lamin. Ya ce yana ƙara yi musu godiya, sannan ya ci gaba da aiki kar a gajiya, sannan ya bayyana su kuma ƙara zage dantse. Su kuma waɗanda aka amshi waɗannan kayayyaki a hannunsu, ya ce su yi ƙoƙari su dinga ba wa ƙasa haƙƙinta, su dinga zuwa wurin ma'aikatan Duwan domin su biya haƙƙin ƙasa don su shiga da kayansu salin alin kuma su yi kasuwancinsu ba tare da wani tsaiko ba. Ya ce idan ba haka ba su ne za su ci gaba da yin asara. Ya kuma ce daga yanzu in Allah ya ba shi dama, ba da daɗewa ba za a raba musu takardun lambar yabo wanda za a ba su a ƙarƙashin shugabancin ƙasa, wato da kuma jiha, wanda za a ba su lambar yabo na wannan ayyuka da